tun muna zikiri sai da muka shuru lati la ilaha ka san zakirin ba an yayyafa tun kamar tafiya kaula hade ya ba da sai shehu barhama yes ala ba ta bugu shehu sai ka ji shuru da ka ce ya zakiru sula malaka dare saboda wahala ai wahala kafa ta kumbura ba shehu ibrahim ne wallahi sauƙin ba wani wanda muka je lagos a tatin muna sauka ta gaba ɗaya mutum babu mai kudi sai yaro guda ɗaya ne a cikin da nan kudi a gunsa sai muka hau keke na fe suna ce man marwa can ko marwa ma'ana ne a daidai ta sau daga nan sai muka hau muku naira 50 shi kuma yaron naira 100 ce da shi kuma 150 da kudin ko bai faɗa ba muna zuwa muna sauka sai da ko naira 100 ya bashi ce da Allah ya hakuri ya ce a ina ce wallahi sai ya cika masa naira 50 dinsa har sai ba ka san yarabawa ya rinka ihu ya rinka hayani a kan naira 50 kuma aka cika wallahi sai an bashi sai na ga wani mutum da tarbi a wuyansa yana kan mashin sai da ce salamu alaikum ce alaikum salam da Allah kana jira sai ce shi bahaushe ne na ce kai musulmi ne ce wani tambaya kake min ni musulmi ne ma na ce to dan Allah sai na kwaso mara da yawa ka san idan kana so ka karba abu gun mutum ka rasa yadda za ka yi haɗa shi da wanda yake so sai na ce ka dubi girman annabi Muhammad don soyayyarka da ƙaunarka da manzan Allah tun da kai musulmi ne wannan mutumin naira 50 za mu cika mai yake mana hayaniya ba mu da ita dan annabi Muhammad Rasulullahi sa ba mu naira 50 mu bashi sai ce wallahi ba zan bayar ba na ce inna lillahi nan take na ji jini na zai hau saboda ni na san girma sai da ci wani yara an faɗi an totare su da ratar mutta ya ce wallahi ba zan bayar ba ya ce ya ce kwarai kuwa na ce na ina kawai sai na ce da yaran ku zo mu tafi sai na ce da wani ka gaya wa wannan bai raba naira 50 da yake mu ba mu da ita nan za mu ba shi a lahira ku zo mu tafi sai muka tafi kai ba za ka ba shi naira 50 din banza ba za ka ba shi ba kai Allah bai zai wallahi ba za a tambaya ba ba a tambaya kan ba ya fi ne zai ba a tambaya ba wannan zaman maulidin da shi ma sai a biya shi ba a faranta muku rai ba to kuma babu ne ba wai cutarsa ake ba babu kuma ya ji hakura da yawa akwai abubuwan da duk a taska ma za a biya ai zalunci ne ke ta zalunta mutane shi ne ba so ko ka ce mu muna ajihun shehu ga wannan ne ba a so in ka zira ne ba ya sa akwai wanda yana ajihun shehu sai ka zira ne ya yi ko mu ya tijaniya ne bari mu ci bashi za a biya a taskar Allah a'a wanda ya ci bashin bai da ikon biya an yi ya iya kokarin sa bai biya ba shehu tijaniya ce a kiyama za a biya annabi Muhammad ya ce za a biya a taskar Allah ai kun fahimta to shi ne ba da to mu je Allah ya kara mana soyayya abada to raka to ya matsaya nan ko matsaya sai mai diwani Imam al-Busiri Allah ya saka musu da alheri diwani akwai inda muka tsaya jiya ko subhanallahi kajo kwana bakwai ya ce jiya kuma jiya kenan to yanzu za mu dora daga nan insha Allah zuwa kuma asubahi wanda kuma suka dan yi wani abu da yake mu su sa ya fito su rika dan raba mutane ana dan motsawa